Wace magana ce aka yi labai? Mana, yar bai fa zaka aura. Akan rufi miliyan 10? Hakan ma holo kwan aure? Gaskiya ya labai. Kima ta bata cikin wannan yarjejeniya. Da kake nufi to? To ni me zan ce? Ni da ba abin da zan samu. A matsayin ka na masoyi na kima ta zaka duba ba kimar ka ba. Tukunna kana kallon miliyan 10 sai ka rabu da ita? Wai to, me amfanin wannan holo kwan auren? Mutuwa zan yi ne? A'a, ka ga matabuwa kan ya tsaka dan guzure. Inda haka ne da shine zai aure ta. Ka daina wannan azancin shirman. Mutum mai miliyoyin kudade ba zai wannan kasadar ba. Na ce masa zaka aure ta. Zaka min haka a matsayin masoyi ko ba zaka min ba? Shikenan labai. Domin kimar ta zan sheke ta. In ce da ba za ka nemi wani kaso ba. Ina duk kudin naka ne ban bukatar komai. Ka zama shekake ma mai komai. Ya labai kace. A gyaza ne komai ma ba? Komai yayin labai. Nagode. Yanzu nan zan je sanar da su komai. Ka amince? Ban san me Dimple ya gaya maka ba. Amma an ce bayan an daura auren nan da kwana ɗaya zaka mutu. Ba komai yayi, tunda zan zama mijinki na kwana ɗaya, wannan ya wadatar. In gaya miki wani abu kuma, soyayya cuta ce, maganinta kuma a kaunace ka. Kaddarar ka ce. Asabar budar fassara.